Assalamu alaikum kuma barka da zuwa darasin nan ta 15 inda za mu rufe akan aiki da ita wannan abokin aiki ko kuma ce kifiyar ɗauka. Wannan 'yar gajeruwar darasi ne sai dai yana da mahimmanci gaya. A duk lokacin da kake aiki da ita Corel ta baka dama domin ka yi aiki cikin sauƙi kuma da wuri-wuri domin ka ceci lokaci. Bari nuna maka abin da nake nufi. Kusan duk abin da muke amfani da su muna nuna mana hanyar yadda za mu yi amfani da doshe wajen kammala ko kuma aiwatar da aiki cikin sauri ba tare da bata lokaci ba. Idan muka dubi shi wa'annan kamar yanzu yadda muke iya ganin wa'annan tsiffofin namu, idan na zaɓi ita wannan tsiffa mai dungu hudu, da zaran na fito waje za ka da cewa na yi amfani ne da abin da ake kira kifiyar ɗauka. Idan na zo nan sashin, wato na zo ne domin amfani da ita wannan sita ɗin. To idan na zo nan sashin na fara aiki da tsiffa mai dungu hudu, sai zamanto ina so in koma in zaɓi ita pictul wato kifiyar ɗauka. To kaga sai na bar nan na koma nan na zaɓa. To amma yanzu haka idan na koma nan sashin nake aiki da wannan. To idan ina so in sake koma zuwa pictul ba tare da na iso nan wajen ba, zan danna doguwar madanin nan ita ce ake kira space bar. Wato wannan kenan. To da zaran ka danna za ta koma kifiyar ɗauka. Idan ka sake danna sai ta koma abin da kake aiki a kai. Bari in danna kaga abin da zai faru. Dama alamar cewa na zaɓi tsiffa mai dungu hudu ita ce wannan 'yar kuras ɗin da wannan tsiffar da ke binta. Idan na danna spacebar za ta dawo kifiyar ɗauka. Idan na sake danna spacebar za ta sake komawa a tsiffa mai dungu hudu domin in aiwatar da aikina. To idan na sake koma spacebar yanzu haka, sai na koma wato kifiyar ɗauka, sai na zo na zaɓi rubutu. Misali ina son sake wani rubutu a nan in ce fura da nono. To abin da ke faruwa shine a wannan lokacin idan na ce zan koma kifiyar ɗauka, sai na ce zan danna ita wannan space bar ɗin, ba za ta koma kifiyar ɗauka ba saboda tana sashin rubutu. Abin da za ta yi shine za ta daɗa tsalle domin ta buɗa rata domin rubutun da zan sake yi nan gaba. Misali idan na danna yanzu za ka tar da cewa sarkin tsalle wato kuso ya ɗan matsa. Bari in control za domin in koma baya domin mu fahimci abin da nake nufi. Kaga ya sake dawowa. To domin in koma ita wannan pictul ɗin ko kuma ce kifiyar ɗauka, sai na danna control sai na danna ita wannan doguwar wato space bar a tarin madannan nan domin aiwatar da abin da nake son yi. To yanzu na danna control sai na danna space bar. To mun koma sashin pictul. Idan na sake danna space bar na koma sashin rubutu, sai na sake danna control da space bar domin komawa sashin pictul. Kamar da na yi magana a darasin da ya gabata, idan mun kuskure muka koma wato mu danna ita control za. Sai dai idan muka zo mu nan za mu tar da akwai wasu kifiyoyi da suke nan, wato wannan shine a koma gidan jiya. Sannan kuma wannan shine mu yi abin da dama kuskuren da muka ce mun yi din mun fasa muna so mu aiwatar. To yanzu idan na koma wannan za mu tar da cewa dama na matsar da wannan rubutun, sannan kuma na ce bari in sake danna wato zai sake da ita gidan jiya. Idan na haka zai koma haka, in na sake dannawa zai ta maimaita abubuwan da muka yi ta yi na yau da kullum. Sannan kuma ita Corel ta bamu zarafi ko kuma ce yanci wajen caccanza yawan maimaita koma ba ko kuma yin gaba. So ina fatan dai mun fahimci wannan kuma mun karu. A kasance tare da mu domin muna da abubuwa wato darussa da dama da zai taimaka maka gaya, domin so nake ka zama jarumi, ka san asirin da jarumai ba sa so ka sani. Na gode.